kasancewa a cikin wannan channel nawa mai albarka wato Sarauniyar Kanawa YouTube channel. In wannan ne zuwan ku ne farko, don Allah in kun shiga ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, hakan zai sanar da ku da zaran mun ɗora sabbin shirye-shirye. Idan mai karatu bai manta ba, har yanzu muna nan a cikin wannan littafin ne mai suna ɓoyayyar ƙulli, inda a shafin da ya wuce mun tsaya inda Zara suka dawo daga makaranta. Momi ta sa ta je ta gyara kicin ta yi wanke-wanke. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Garin Jos, kowa ya san garin Jos gari ne wanda in lokacin damina da lokacin sanyi suna da matsanancin sanyi. To hakan ya kasance lokacin damina kuma ba a daɗe da ɗauke ruwan saman da aka kwana ana yi ba. Sannan kuma aka yi ni ana yin hakan ya takura ma mutane da yawa gurin fita harkokinsu. Can na hango wata mata ta rakuɓe a jikin wani shago tana ta rawar sanyi, gaba ɗaya kayan jikinta sun jiƙe, ga yunwar da take ji har ya galabaitar da ita, da ƙyar take fitar da numfashi. Wata mata ne ta ƙaraso wurin da take riƙe da lema hannunta, saboda har lokacin ruwa bai gama ɗaukewa ba. Subhanallahi, wai Dije a nan gurin dama kika kwana ga ruwa kina gani? Me yana ki shiga cikin rumfa na ki kwanta? Gashi da alamar har mura ta kama ki da zazzaɓi. Taso mu je ki cire kayan nan in baki wasu ki sa. Bige hannunta ta yi haɗi da make kafaɗa, alamun ba za ta bi ta ba. Yunwa nake ji, ban ci komai ba, kai ciwo. To na ji, zo mu je in baki abinci sai ki sha magani. Ta faɗa haka tana ɗaga ta. Sai a lokacin na ƙare mata kallo, kyakkyawa ce sosai kuma ta manyanta, amma duk da haka bai hana kyawun ta fitowa ba. Amma ga dukkan alamu ba ta da hankali, amma duk da haka ba ta da wani mummunan kama. A'a, Hajiya, ke da mutumiyar take ce? Eh wallahi Habu, ka ganta nan ta je ta kwana waje, ruwa ya bige ta ga zazzaɓi ya kama ta. Jiya ni shaf na manta, ruwa ya ruɗa ni na shige gida, ban mata shimfiɗa cikin rumfa ba. Gashi in dai ban mata shimfiɗa ba sai dai ta kwana a waje kuma a zaune. Gashi kwata-kwata ba za ta shiga gida ba. Ina tunanin ita kuma kalar nata haukan kenan. Allah ya yi mata. Gaskiya Hajiya kina ƙoƙari, wannan zamani ina za a samu kamar ki masu taimako. Tunda baiwar Allah nan ta zo garin nan kike ɗawainiya da ita, Allah ya biya ki, ita kuma ya bayyana 'yan uwanta. Amin dai ya Allah. Kai ta rumfa ta yi, ta shiga gida ta ɗauko mata abinci da paracetamol da kaya. Da ƙyar ta bari aka canza mata kaya ta bata abinci ta fara ci. Tsayawa ta yi tana kallon ta cike da tausayi da ƙauna. Ita dai tunda ta ga yarinyar nan Allah ya ɗora mata tausayi da ƙaunar yarinyar a cikin zuciyarta, kuma tana ji a jikinta akwai wani ɓoyayyen ƙulli a tare da ita, kuma za ta ci gaba da addu'a Allah ya bayyana mata wannan ƙulli. Lagos, kaya shawo kana shanawa fa, ina uwar sharrin naka? Ina son za ta min wani aiki. Kai dalla Shamu, ƙyale 'yar durin uba. Wai ni za ta kawo ma bariki, bacin ni na yaye ta a barikin nan ƙaramar 'yar tasha kawai. Yanzu na gama jibgan shegiya, kama ta nayi da wani shegen inyamuri fa a ɗaki na turmi da taɓarya. Shine kawai na ƙaddamar musu, shine ta gudu. Amma dai wallahi ta ban mamaki, dan mai cin uwanta. Ai gara da ka jibgi shegiya. Za ma ta dawo tunda ai ba ta da kowa sai kai. Ba dolen ta ma ta dawo ba. Jiran shegiya nake yau in kwana huce haushi na a kanta. Shege a shaho, ka ji daɗinka, ka shana kawai, aljanna na mai rabo ne. Mu dai mun san ko uwarmu take rabawa ba dole ta bamu ba. Tafawa suka yi suna dariya. Ya wuce abin shi kuma ya ci gaba da hura sigarinsa. Zazzau birnin Shehu. Dawowansu makaranta kenan aka tsuge da ruwan sama. Zara, mami ne take kwala ma Zara kira da ta ji shigowarsu yanzu. Na'am mami, gani nan zuwa ina cire uniform ne. Da sauri da ƙarasa cire uniform ɗinta ta nufi ɗakin mami, tura ƙofar ta yi haɗi da sallama. Mami sannu da gida mun dawo. Yau sannunku da dawowa. A ce fa ne can a kicin, ki je ki ɗora girki kafin nan ki sama ma Kausa abin da za ta ci. Kin san dai ba ta jure yunwa. Tashi ki tafi kuma ki yi ki gama, kar ki tsaya wannan shiriritar naki har yayanku ya dawo ba ki gama ba. To mami, ta faɗi haka tana miƙewa don zuwa kicin. Haka ta tarar da kicin ɗin kaca-kaca, ga kayan wanke-wanke tun na safe. Haka ta fara gyara kicin ɗin. Sannan ta ɗora girkinta. Ta kama wanke-wanken kwanoni kafin ruwan ya tausa. Tana kammalawa ta je ɗaki don yin alwala, ta yi sallar la'asar kafin ya dafu. Dama ta riga ta kai ma Kausar complex. Tana zuwa ta ganta sai barci take yi cikin
kwanciyar hankali don ko yunifom bata cire ba. Girgiza kai ta yi ta shige toilet ta ɗauro alola ta fara sallah. A nan muka tsaya, insha Allahu zan ɗora daga inda za mu ci gaba. Zazzau birnin Shehu, Kausar ne ta tashi tana yamutsa fuska sakamakon wani mummunan mafarki da ta yi. Juwani, lafiyanki, ki tashi ki je ga ruwan wanka can na haɗa miki, ki yi alwala ki zo ki yi sallah ga abincinki nan a dining. Tashi ta yi ba tare da ta ce mata ƙala ba, ta shige toilet. Ita kuma ta shiga ta fita don yi musu wankin uniform, kasancewar lokacin damina ne shi yasa take so ta wanke da wuri saboda ta samu su sha iska kafin ta tafi Islamiyya. Sai ta kwaso komai dare in sun dawo ita za ta goge musu. A haka ma in Kausar na jin wulakanci ta ce wai ba su fita ba ko ba su gogo ba. Wanki take tana muraji'an karatun Zadul Muslimat dan yau shi za su yi, kuma Ustaz Hassan duka yake duk wacce bata iya ba, kuma kusan kullum sai an yi daru da Kausar akan bata iya ba, kuma ko ta ce ta zo ta yi mata tilawa ba za ta zo ba, sai dai ta ɗauko wayar mami ta yi ta game. Kwanci tashi ba wuya a gurin Ubangiji, gashi yau su Kausar sun kammala exam, sai farin ciki suke, sai dai an ce ba za a yi taron Semport ba saboda halin da ƙasa ke ciki game da rashin tsaro da kwanciyar hankali. Mami, yaushe dadi zai dawo da ya Sadiq? Dadin ku ya tafi Abuja wani shari'a, ku yi mishi addu'a Allah ya ba su sa'a. Insha Allah mami, ai mun san dadin mu mai gaskiya ne da amana, kuma Allah yana bayan mai gaskiya ko Kausar. Haka ne Zara, ni mami fa na gaji da zaman gidan nan. Yauwa mami, wai ma ya aka yi ma yaya ranar da zai tafi na garan shi a ɓace? Ni ma ban sani ba Kausar, shi da dadin ku ne. Ku tashi ku je ku yi sallah, tan ɗin sallah yayi. Lagos. Gudu take na fitan hayyaci, amma babu, ba su fasa binta ba, kanta ba ko ɗan kwali ƙafar ta ko takalmi babu. Ta cikin kasuwa suka ratso, abin da zai baka mamaki ba wanda ya yunkurin taimakonta, sai dai ma ratsewa da ake a bata hanya. Ta gaji iya gajiya, amma bai sa ta fasa gudun ba. Kai da gani ka san gudun ce ta rai take. Daidai za ta fita daga cikin kasuwan ne, cikin wanda suke binta ya sa mata kafa ta faɗi tim a ƙasa, amma duk da haka ƙoƙarin yunkurawa take ta gudu, amma ina ta makara. Kafin ta tashi sun ƙaraso sun zagaye ta, kowa yana hura hanci. Da ka kalle su kaga irin manyan inyamuran nan marasa imani. Oga, this girl na tight us, abeg let us kill stupid girl. Oh no, oya bring her to my house, I wanna sleep with her. You anybody like come do. Sakin ihu ta yi tana musu magiya don Allah su rufa mata asiri, wallahi bata yaudare shi ba. Bata yaudare shi ba, bata gudu mai da kuɗi ba, guduwa mai da kuɗi za ta yi ba, amma ko sauraron ta ba su yi ba. Haka suka saba ta aka faɗa tana ihu gunin ban tausayi. Suna isa wani katon gida wanda ko ta ina gidan security ne ga su nan birjik, daga ganin idan su ba alamun imani a idanunsu. Wani ɗaki aka buɗe aka jefa ta a ciki, tun karfe 12 rana suke kanta gaba ɗaya securitin gidan. Wannan yayi ya sauka sai wannan yayi, wasu ma a cikinsu ta baya suke amfani da ita. Tun tana kuka har ta kasa, gaba ɗaya idonta ya bushe, haka maƙogwaranta don komai basu bata ta ci ba. A gabanta suka ci abinci, suka dawo suka ci gaba da sukuwa a kanta tamkar jaka. Ranar bata yi tunanin za ta farka ta ganta da rai ba, don sumanta bakwai suna yayyafa mata ruwa. In ta farko su ci gaba, gaba ɗaya jikinta ta yi nan da nan ta fara nadaman shigowa bariki. Ta fara tunanin yanzu in sun kashe ta sun kashe banza, ba ta da wani gata a matsayinta na karuwa. Ta tuna irin abubuwan da ta aikata a baya, tabbas bata taɓa nadama irin ta yau ba. In Allah ya sa tana da sauran shan ruwa a duniya, za ta je ta warware ɓoyayyen kullum da ta haɗa, sannan ta nemi yafiyan iyayenta in suna raye. Tana wannan tunani ne ta ji wani abu ta duburanta tamkar ƙarfe, shine har cikinta. Bata gama jin wannan azabin ba, ta ƙara jin wani ya shige ta gaban ta, ji ta yi sun kwashe da dariya. Tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Hello Shamo, kana ji na? Wallahi har yanzu uwar sharri bata dawo ba. Yau kwana 3 kenan, wallahi abun yayi matuƙar ɗaga min hankali. Kai yazo ta je ta faɗa hannun gang ɗin 'yan Yahoo ko 'yan cult. Ka san zaman Lagos sai da taka tsantsan. Oke, dan Allah ka yi sauri sai mu je mu nemo ta. Jos. Hajiya akwai sakwara? Alhaji shiga bari a kawo ma. Kuma ta yi ta ma wata yarinya magana, ta je ta kai ma Alhaji sakwara a falo. Ta amsa mata ta tafi domin kai mata. Can na hango Dije tana zaune ta yi shiru tana kallon kan titi. Karisawa Hajiya ta yi, hannunta ɗauke da plate ɗin abinci. Yauwa Dije ga abinci ki ci, sai ki zo in miki wanka. Karɓa abincin ta yi tana mai
kale mata kafaɗa alamun ba ta son wankan. Aiko sai kin yi wanka yau satin ki guda fa kenan baki wanka ba. Turo baki ta yi tana hararar Hajiya. Duk ki gama yau sai kin yi wanka ta faɗa haka tana miƙewa ta je ta ci gaba da aikinta. Dadi ne ya shigo cikin gida haɗi da sallama da gudu 'yan gidan duka suka fito suna murnan ganin dadi. Alhaji shine baka sanar da mu kana kan hanya ba? Ina so in baku surprise ne kuma gashi yanzu na baku. Ya faɗi haka yana murmushi. Zauna yayi ya ce my beautiful babies ku zo na muku wani albishir. Da sauri suka karasa kusa da dadi suka sa shi a tsakiya. Oya duk ku rufe idonku. Bayan sun rufe ne ya ciro musu wayansu sabbi a kwali kiran Infinix Smart 5. Aiko suka rungume shi suna murna. Dama dadi ina ta so in ce ka siya mana saboda duk friends ɗinmu suna da phone. Ashe ma yana ranka, in ji Kausar. To yanzu dai gashi nan na siyo muku gift ɗina kenan na graduation. Sannan kuma gashi na samo muku admission. Ke Kausar zaki Alƙalam University Katsina, ke kuma baby Zara zaki Skyline University Kano. Murna Zara ta fara ta kwararo ma dadi addu'a sai ta ga Kausar ta ɓata rai ita da mami. Dadi shi ma ya lura da hakan sai ya ce musu Hajiya lafiya ko da ki farin ciki bane? No dadin yara. Gani ne gara a kai Zara Katsina tunda ta ɗan fi Kausar wayo za ta iya kula da kanta ita kuma Kausar a da ita Kano saboda ya fi kusa kuma kaga Kausar ba lafiya ta shiga ba. To shikenan tunda kin ga hakan ya fi ke Zara sai ki haƙuri ki je Katsina ita kuma Kausar ɗin ta je Kano. To dadi in dai hakan shine farin cikin mami da ƴar uwata na haƙura Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Da amin duka suka amsa kowa ya tashi yayin da Zara kwata-kwata bata ji daɗin haka ba. Zaria. Ɗaki suka shige kowa ta je ta jona wayarta a caji a jikin bed ɗin ta kasance kowace kusa da bed ɗinta akwai socket. Fita Zara ta yi don zuwa kicin haɗa musu abincin dare kasancewar dadi na gida kuma kar yayi faɗa shine Kausar ma ta bi ta kicin ɗin. Suna aiki tare duk da rabi da kwatan aikin Zara ke yi. Bayan sun kammala ne suka jera a dining suka koma ɗakin su don yin sallar magriba. Kowa ya iso gurin cin abinci sun zauna cin abinci bayan sun kammala ne. Kowa ya iso wurin cin abinci sun zauna cin abinci bayan sun kammala ne suka koma falo suka zauna aka fara hira. Dadi yaushe zaka siya mana mota? Oh Kausa yau sai kuka isa hawa mota ku bari sai kun kai 300 level sai in siya muku kin ga a lokacin kuna da 22 years kenan. Amma dai dadin yara ya kamata ka siya musu ko guda ɗaya ce su dinga sharing saboda a gidan nan motoci biyu ne daga naka sai na Sadiq kuma gaskiya mota biyu a gidan nan sun mana kaɗan. Bari na gani to bayan na gama musu registration in har na ga ina da hali sai in siya musu. Yawwa dadi Allah ya ƙara buɗi amin yaran dadi ni dai abin da nake so da ku please ku daure ku yi karatu sosai kun ji yarana. Zara Nalo za ta karanta ke kuma pathologist ko kika ce gaba kaɗan za ki canza ma mamin ku fata. Dadi ya ƙarashe magana yana murmushi. Yanzu dai ku shirya gobe in Allah ya kai mu zan kai ku yi shopping ɗin makaranta da duk abin da kuke buƙata. Kun ga sai in ji da registration. To dadi mun gode Allah ja kwana Allah ya ƙara buɗi ya saka da alkhairi. Amin ƴan albarka ku tashi ku je ku kwanta dare yayi. Mami good night sweet dream. Daddy night sweet dream. Okay my children kar ku manta da addu'a washe gari kowace ta haɗa wayarta sun ɗora layin da dadi ya siya musu har kati ya sa musu da numbers ɗin 'yan gida numban shi da na mami da na Hajiya Goggo. Bayan sun haɗa ne Zara ta kira numban yayin nasu domin tabbas ta yi missing ɗin shi sosai. Ringin ɗaya ya ɗauka kamar yana jira. Hello da wa nake magana? Jin muryan shi da ta yi sai ta ji wani farin ciki da sanyi a ranta sai ta ji duk wani damuwar da take ciki ya tafi. Saboda jin muryan yayanta mai santa mai share mata hawaye daga shi sai dadi take jin daɗin su sai ko Goggo in ta zo. Hello wai da wa nake magana an kira ni an yi shiru. My sweetheart yaya ta faɗa muryanta a sanyaye. What kind of surprise my baby? Ya kike? Da fatan kina lafiya wannan phone ɗin waye kai yaya? Duka wannan tambayar ni kaɗai zan amsa. Sosai ma kuwa da fatan kina cikin ƙoshin lafiya ba abun da ke damun ki da fatan mami ba sa takura miki. A'a yaya na wai yanzu kana ina ne? Dadi ya siya mana waya ni da twin sister.
shine na kira in faɗa maka baby please kar ki sake ki wani chat in ba WhatsApp ba saboda ban san ki koyi shirme da hauka. Kar ki ba ma kowa numban ki kin ji ko my baby I miss you too baby ki kula min da kanki kin ji. Kar ki faɗa musu dadi mun yi waya har da twin sister na ki to yaya insha Allah ba zan faɗa musu ba. I love you too ma yaya. Tana faɗin haka ta kashe wayar tana mai rufe ido murmushi ɗauke a fuskarta. Maiduguri. Haba ya gana, kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina fatan samun ciki a gidan nan sannan ki ce min wai in zubar to bari ki ji in har na tura ma Alhaji text ma ina ɗauke da juna biyu tun a wayar ya bani kyautar mota da duk Najeriya shine na biyu a hawa irinta. Ina ga na haifi yaron ko yarinyan kai wallahi ba zan iya zubarwa ba. To ya ga na maganar boka maganar Allah ce ni kin gama kashe wayata zan yi in har ba za ki min maganar arziki ba. Kin ta kashe wayar ta yi cilli da shi kan kujeran da ke falon. Safa da Marwa ta fara yi tana zagaya falon wata dattijuwar mata ne ta shigo ɗauke da wani ɗan ƙaramin faranti dauke da ƙaramin kof cike da madara mai sanyi ta zo ta duka a gaban ta haɗi da sunkuyar da kai. Ranki ya daɗe lokacin shan madarar ki ta yi bata gama rufe baki ba ta ɗauke ta da mari haɗi da faɗin dalla fice min anan wa ya faɗa miki ina buƙatar kowa kusa da ni a yanzu. Madarar ta ɗauka ta juya mata a fuska haɗi da jefar da kofin ya fashe ta juya a fusata ta shige bedroom. Kar in fito in ga datti a gurin nan ta faɗa haka tana mai bugo kofa. Girgiza kai tsohuwar ta yi wanda a haife ta haife ta amma ta yi mata wannan tijaran haka ta tashi jiki a sanyaye ta fita don kwaso abin da za ta gyara wurin kafin ta dawo ta yi mata wani cin mutuncin. Lagos lungu da sako duk abin da suka san za su ganta sun duba ba su ganta ba. Hankalin Shamu gaba ɗaya ya tashi bayan sun yi mata fata-fata ne washe gari da safe suka fita suka jefar da ita saman gada ko suturar arziki babu a jikinta. Kowa ya zo sai dai ya wuce abin shi don irin haka ba sabon abu ba ne a Lagos in har ka kalle ta ba za ka so ka ƙara kallon ta ba don tamkar matacciya ne. Shamu ne suka zo wuce har sun gota suka dawo baya. Kai mutumi na kaman fa uwar sharri nake gani kai ina ba ita bane me zai kawo ta nan kai kwaran kwatsa ita ce saboda wannan kayan ta tsaron da muka rabu da ita haka suka karasa. Kasancewan garin ya fara duhu a lokacin sai suka kunna torchlight din wayansu. Inna lillahi aradin Allah ita ce haka suka ci